a wato ra'ayina dangane da abin da ake ta tattaunawa, ake kawo kowa yake faɗin albarkacin bakinsa dangane da halin da ake ciki yau a ƙasa akan abin da ya shafi wato sha'anin tsaro da abubuwan da yake faruwa ga wani bangare na hukumar 'yan sanda na SAS. Shakka babu, ni a bangare na sai in ja hankalin mutanen arewa akan cewa su sani cewa matakin zanga-zanga wato na lumana ma akan sarari ko akan hanya ba na mutanen arewa ba ne. Na san wasu za su yi mamaki cewa me yasa da faɗa haka. To, muna magana akan sha'anin tsaro ne, rashin tsaro a arewacin Najeriya. Duk duniya ta shaida cewa babu tsaro a arewacin Najeriya. To don haka ita kanta fitowa zanga-zanga a arewacin Najeriya ma ai ba bakon al'amari ba ne. Akwai ɓangarori da dama na addinai da suke yi wanda kuma kusan kullum ana yi, ana rasa rayuka, amma ba a kallon al'amarin mutanen arewa idan suna yin zanga-zanga. Mu mai da hankalinmu a zuwa ga baya. Abinda ana yin zanga-zanga ne ta lumana don hukuma ta san halin da al'umma take ciki wanda ake zargin bata sani ba. To duk halin da al'ummar arewacin Najeriya suke ciki, hukumar da ake so su sani su ma victim ne akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Na farko mu ɗauki Janar Muhammadu Buhari. Kafin ya zama shugaban ƙasa yana a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. A jihar Kaduna an yi attacking ɗinsa, aka sa masa bom, aka buɗe wa motar da yake ciki wuta da al'ummarsa. Kowa ya ga wannan ta faru a idan duniya, yana ta yawo a cikin wayoyin mutane a matsayinsa na shugaban ƙasa ko ɗan takarar zama shugaban ƙasa. To me za ka ce dangane da wannan? Wannan labari kake so ka bawa shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari wanda bai san halin da arewa take ciki ba? Na farko kenan. Abu na biyu, a nan arewacin Najeriya aka kashe, aka je aka buɗewa tsohon shugaban wato ainihin sojoji, defense minister, aka buɗe masa wuta, aka kashe shi akan titi ya dawo daga gona. A cikin arewacin Najeriya aka je aka kashe Janar Muhammadu Shuwa, Mamman Shuwa, har gida da sojojinsa da suke tsaronsa a matsayinsa na general. Ko da wani lokaci general yana tare da masu tsaronsa, amma aka je aka buɗe masa wuta aka kashe shi har gida. Sai tashin zance. Halin da arewa take ciki wane ne muke so mu ba labari? To zanga-zangar arewa ba a bar kallo ba ce. Ba mu da tsarin yin zanga-zanga. Ana fitowa zanga-zanga ne da shugabanni, ana fitowa zanga-zanga ne da jagorori, ana fitowa zanga-zanga ne da wato ainihin wasu muhimman mutane. Ba kamar a arewa in za a yi zanga-zanga yawanci 'yan shaye-shaye suka fi yawa ba. Zanga-zanga mu ba ta yin inganci sai in ta faro daga jami'a mu a arewa. Amma in ba haka ba, in aka fito zanga-zanga to an buɗe ƙofar kwashe mutane kaya, satar waya, sare-sare da wasu rigingimu. Saboda muna da buƙatar tarbiyyar me ma zanga-zanga, yaya ma ake yin zanga-zanga na farko. Sannan za mu yi zanga-zanga akan menene? Za mu yi zanga-zanga akan abin da ba a san yana faruwa da mu ba? Wannan abin duk duniya ta san yana faruwa da mu. Ina so in mai da hankalin al'umma zuwa ga halin da arewa take ciki. Mu sani ba komai ba ya sa matsalar mu ta zama kamar ana yi kamar ba a yi ba don komai musulunci ne. Mu al'ummar arewa mafi rinjayen mu musulmi ne. Za ku yadda da ni idan na mai da tunanin mu lokacin da aka sace 'yan matan Chibok. A lokacin da aka sace 'yan matan Chibok, Boko Haram suka sace 'yan matan Chibok. Matar shugaban ƙasa Amurka da kanta ta fito ta ɗaga takarda ta zanga-zanga akan cewa bring back our girls. Kafin ka ce mai wannan duniya da arewa ko ina ta ɗauka bring back our girls. Wannan daidai ne. Amma sanda aka sace 'yan matan Dabci fa, to 'yan matan Chibok mafi yawancinsu ba musulmi ba ne. Amma 'yan matan Dabci duk da hijabi ma aka sace su. Saboda ka waye kaga ya fito ya wakilci al'umma a matsayin humanity cewa dan adam an sace wa innan yaran, amma kuma Allah ta'ala ya kwato su da kariyarsa. Amma su wa ka gani sun daga takarda ko kwali sun yi magana bring back our girls? Wa'annan ba 'ya'yansu ba ne? Mu mun san abin da yake faruwa da mu, kowa ya sani. Za mu yi zanga-zanga ne don hukuma ta sani. To hukumar ma victim ce akan halin da arewa take ciki. Ana maganar Zamfara,
ana maganar wato ainihin jihar Katsina, ana maganar Maiduguri. Idan akwai second home na janar Muhammadu Buhari shugaban kasa, ba garin da ya fi so sama da Maiduguri bayan cibiyar haihuwarsa, saboda ya yi gwamna a Maiduguri, ya yi abubuwa da yawa a Maiduguri. Ko a yanzu ana neman in ka ɗauke Kano inda ya fi samun ƙuri'a, Maiduguri ne. To a Maiduguri duk waɗannan bala'un suke faruwa. Kana nufin ka ce a'a sojojin Najeriya ko shugaban ƙasar Najeriya bai sani ba? Duk duniya babu wanda bai san halin da mu muke ciki a arewa ba. Saboda ka kalubale ne wannan, kai ma ka riga ka san cewa wani bore, wani zanga-zanga, kana da labarin yadda ake yin zanga-zanga a arewa? A arewa ne fa a yanzu haka 'yan arewa fa sun fara fitowa suna criticizing zanga-zangar da aka yi akan cewa a kawar da SARS. A duk lokacin da aka fara fitowa aka yi zanga-zanga a arewa, a lokacin kuma wani bangaren za su kirkiri wasu mutane su fito da su ce su kuma su yi zanga-zanga akan wannan abin ƙarya ne. Haka fa ake yi a arewa. To ko zaben da ya gabata ai zanga-zangar lumana ma an hana. In kun fito za ku yi zanga-zangar lumana, saboda ka za a kirkiri wasu mutane a ce to 'yan bangare kaza ne za a siyasantar da abin. Hadarin da yake ciki mu yanzu a arewa ma a ce a fito a yi zanga-zanga, hadarin da yake ciki ya wuce tunani. Amma zanga-zangar tana da fa'ida. Kana daga gida ka ɗauki takarda ka rubuta ra'ayinka ka ɗaga kai posting. Irin wannan zanga-zanga ita ta fi dacewa da arewa. Amma yanzu muka fito zanga-zanga to za a rasa dukiyoyi, za a iya rasa rayuka, za a samu cin mutunci fiye da ba ku tsammani. Kuma zanga-zangan ma dai za dai a yi ne a ce an yi. Amma zanga-zanga a gaya 'yan arewa zanga-zanga, wace irin zanga-zanga ce ba a yi akan cewa a saki alzazzaki? Kuma kusan kullum aka fito akan wannan zanga-zanga a saki alzazzaki sai an kashe mutane. Akan magana alzazzaki ba kotu ake je ba? A kotun ma da aka je, kotu ta ba da belinsa, amma gwamnati ba ta sake shi ba. Saboda haka sha'anin zanga-zanga ba mafita bane a arewa, saboda duk abin da ake ciki a arewa an sani, hukumomi sun sani. Saboda haka ina jan al'umma mu sani, ina jan hankalin al'umma mu sani cewa addu'a ita ce makaminmu, kuma ka gyara kanka kai daga inda kake. Ka zama mai gaskiya kawai, kalma ɗaya. Ka zama mai gaskiya a kowane irin halin rayuwa, to kowane irin al'amari naka ya gyaru. Mu so junanmu, mu ji kan junanmu, mu kuma tausaya wa kanmu, mu tausaya wa al'ummarmu kamar da mu abin ya faru. Wannan shine jan hankalin da zan yi. Amma mu sani cewa tunda Allah ya yi mu musulmi, Allah ta'ala ya mutunta mu, ya gama sai mana mutunci. Amma kuma duniya babu abin da take yaƙi da shi illa musulunci. Saboda muna musulmi ne aka wofantar da mu. Amma halin da muke ciki ya kamata duk ƙasashen duniya yanzu, me yasa hankalin gwamnati ya fi karkata a kudu idan sun yi rubutu? Kwanakin baya ba ji ne janar Muhammadu Buhari ya ce ya je ganawa da Donald Trump, yana tambayarsa me yasa ake matsantawa kiristoci a arewacin Najeriya ba? Tsakaninka da Allah, mu da muke arewa, wa ake matsantawa? In Boko Haram bom suke sa a masallaci, su sa a coci, su sa a kasuwa, ba sa ware waye wannan. Waye yake magana akwai rikici tsakaninmu da kiristoci? Ba mu da wani rikici tsakaninmu da kiristocin arewa. Mu ba mu taɓa ƙirƙirar rigima. Gashi nan Kano ita ce cibiyar Hausawa, cibiyar Musulunci. Babu inda suka fi arziki irin Kano. Mu ba ma kyama, ba ma ƙiyayya ga kowa. Mun ba kuma kowa dama irin damar da mutanen arewa ba a ba su a ko'ina ba. Amma su har suna da yake shafaffu ne da mai, har shugaban ƙasar Amerika yana tuhumar janar Muhammadu Buhari akan cewa ana matsawa kiristoci a arewa. Tsakaninka da Allah, me matsin lamba da ake kiristoci a arewa, bayan ga dubun dubata al'umma kullum kwanan duniya suna mutuwa a Katsina da Zamfara da kuma Maiduguri. Shi wannan ba rayuwarsu bane, saboda bamu da amfani, saboda waɗannan musulmi ne suke mutuwa. Shine problem din. Sadaka in ya kamata mu gane mutum nawa suka mutu a Sardauna, wanda aka sare dabbobi, aka kashe Fulani, aka duk abin da aka yi. Wannan babban abin al'ajabi ne. Amma kowa ya tashi yana ta magana kaya, abubuwan ma ana ɗora shi akan celebrity me za su yi maka? Wannan abubuwan da ake ɗorawa kullum muna ɗorawa. Ku je ku duba duk account ɗinmu, duk abin da bai mana daɗi ba muna ɗorawa. Kuma nasiha da jan hankali akan halin da ƙasa take ciki. Ni tun da na tashi ma irin waƙar da na iya kenan, irin waƙoƙin da nake kenan. Sama da shekara 18 na yi waƙa wadda take nuna halin da ake ciki na corruption da bribe
a ƙasa, amma ba a makula ba. Yanzu ne kuma ake iface ana magana cewa a fito ai magana, ba a fito a magana. Ai abinda ma yake faruwa a arewa kake tunanin a fito ai magana ya faru da shugabanninmu. Mutum nawa aka kashe a ƙasar nan daga 'yan sanda, manya-manyan 'yan sanda da sojoji. To me kake so wa kake so a gayawa? Wa kuke so a gayawa? A fito a gayawa yazo ya tare mana fada, bayan shugabannin duk yawancin shugabannin bangarorin tsaro kuma a arewa suke. Wannan kalubale ne, babban kalubale, amma ku daina dora shi akan celebrities ko wasu makamantan wannan. Su kansu hukumar da ake yin zanga-zanga su gani ya faru da su a arewa, wasu ya faru da iyalansu. Kwanaki ba zuwa aka dauki hakimi a Daura ba, kuma wanda ke hakimin sirikin manyan mutane ne a kasar nan, sai kwana nawa ya fito. Saboda ka abin da muke ciki a arewa ba wai boyayyen abu bane. Hukumomi sun sani, amma maganin abin ne mun kasa gane meye dalilin da yasa ba a yi maganin abin ba. Muna roƙon Ubangiji, muna kai kuka zuwa ga Allah, wanda duk yake da hannu a cikin halin da muke ciki. Allah kai mana maganin sa. Allah ka san su, Allah ka san su, Allah kai ne ka san yadda zaka yi da su. Mu ba za mu iya ba ya Ubangiji, Allah ka sani. Allah ka sani mu ba za mu iya ba. Zanga-zanga mu ba ta da wani amfani. Nawa akai? Ba kwanan nan suna sutura suka yi zanga-zanga ba? Ba kama shi aka kulle shi ba? Sai kuma aka ce me? Kun taɓa ganin kawai mun arewa an tada bore kawai an zo an ɗauki rayukan mutane ko an kashe mutane? A kudu ake yin wannan, amma a ƙasashen waje ba za a taɓa cewa komai ba. Mutanen arewa mutane ne masu son zaman lafiya, masu son ƙoƙarin bunƙasar arziki. Ga tattalin arzikin namu ya karye ta kowane janibi, an karya mu. Kuma yanzu a zo a ce kuma a zo an yi wutar da mutane, an horar da mutane cikin wani irin yanayi gurɓatacce. Yanzu kuma ka zo ka yi tunanin cewa wai a fito a yi zanga-zanga a arewa, a fito da matasa suna cikin yunwa da 'yan kayan da mutane suka karkasa, kuma a mai mana abin bore. Halin da muke ciki ya wuce wannan. In za mu yi bore ne don hukuma ta san halin da muke ciki, in ba wai so muke wai ƙasar waje ta gani wai ta shigo ta wani fansa ƙasar waje za su ɗaukan mana. Ba su taɓa magana akan abin da ya dame mu ba. Halin da muke ciki kuna jin ba su sani ba ne? Ko a mu ne wai ba mu iya rubutu ba, sai mun yi rubutu duniya za ta ga halin da muke ciki? Wani irin rubutu ne, wani abubuwa ne BBC ba sa faɗa, kafafen sadarwa na duniya. Allah ya sauwaƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.